tare da YNC domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Don Allah ku danna mana subscribe. Idan kuma ka danna subscribe, ka yi liking, ka danna liking sannan ka yi comment. Wai ba, wai ciyaman yake nema. Kowa san ake mu dai ne aisa kawai. Yanzu wannan ɗin kana ganin za a basa? Kai yoga gaskiya da kyar. Akwai Modu kake nufi kenan. A to ga kai magasa akwai Alhaji Modu mai aisa kuma kake tambaya. Assalamu alaikum mutan guru kashe ku. To ai Arewa da rajin gani ayyukan sana alkhairi a garin nan kowa ya san da yanzu mu Allah tuban Arewa da zama ciyama a guru ai shikenan kuma mun warke ai. Sai tambaye ka. Wai kirki da shi ko kuma farin jini wanda ba Allah. Duka biyu fa akwai kirkin akwai farin jini kuma gaskiya ana taimaka al'umma ta gaskiya. To gaskiya Allah ya sa. A mu muna son Allah ku yau da nan ga fara. Muhammadu mai aisa da duk da ke yi na an yi na kiran tare masa ai ya san sani da wani a ganin Allah ko kuma ya ga yin ya san